Gatanan ku. A lokacin da maza suka mamaye harkokin rayuwa, aka samu sarauniyar Amina ta Zazzau, wacce aka fi sani da gwarzuwar Bahaushiya, wadda ta jagoranci yaƙi domin faɗaɗa daula. Labarin ya fara kamar haka: a masarautar Zazzau, a shekara kusan 500 da suka gabata, Sarkin Nohir, basaraken ƙasar Hausa mai ƙarfin iko, ya baiwa jikarsa Gimbiya Amina kyakkyawan horo a kan al'amura da suka shafi siyasa da aikin soja. Sarauniya Amina na sha'awar sukuwar dawakai da faɗa da takobi, a yayin da aka naɗa ƙaninta Karama a matsayin Sarkin Zazzau. Ta shiga cikin soja, ta kasance shugabar rundunar mayaƙan Zazzau. Bayan rasuwar ƙaninta, Sarauniya Amina ta dare karagar mulki, ta yi yaƙe-yaƙe a lokacin mulkinta na shekara 34, inda ta jagoranci rundunar dakaru 20,000. Ta faɗaɗa masarautar tata zuwa daula mafi girma a tarihi. Sarauniya Amina na lura da al'amuran kasuwanci a yankin. Ta gina ganuwa mai ƙarfi domin kare dakarunta da biranen da ta kame. Sun kasance ire-ire wanda da ake zagaye birnin ƙasar Hausa har yanzu akwai irinsu. Sarauniya Amina ba ta haihu ba domin ta ƙi yin aure. Wasu sun ce gwarzuwar na yin saurayi a duk garin da ta kame. Da zarar ya yi kwana guda da sarauniyar, sai a fille masa kai. Sai dai ana ganin an ƙirƙiri labarin ne domin a ɓata mata suna. Sarauniya Amina ta rasu a fagen daga ƙwazonta ya sa ta samu kirarin nan na mace mai kamar maza. Har ya zuwa yanzu, Sarauniyar Zazzau Amina na wakiltar ƙwazo da jarumtar mata. Sai dai har yau ba a da tabbacin yadda ta mutu da kuma inda ta mutu, amma bayanai ya nuna cewa ta mutu ne a filin yaƙi a garin Antagara, wanda aka ce yana a jihar Kogi. Wannan ita ce ta kawo mu ƙarshen tatsuniyar Sarauniyar Amina. Da fata na bar ku lafiya cikin annashuwa da nishaɗi.